Barka da zuwa Arewa Top 24. Ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zaran mun daura. Wata sabuwar magana, maza ko me za ku iya cewa akan wannan bidiyon? Tambaya na anan shine, kun san cewa akwai maza malalata? Idan wannan shine zuwan ku na farko a wannan gidan namu mai albarka, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Za mu kawo muku bidiyon wata baiwa Allah inda take cewa kowanne namiji sai ya dinga cewa Allah ya bashi mata ta gari, kuma ya daɗa da cewa in son samun shi ce budurwa yake so. Bara dai mu sa muku bidiyon ku kalla da idanunku abinda wannan baiwar Allah take cewa. Kowane namiji sai ka ji yana cewa burin shi a auri mace ta gari, in ma son samu ne budurwa wadda bata san menene namiji ba. To tambaya na anan shine, kun san cewa akwai maza malalata? To tambaya na anan shine, 'yan matan da kuka riga kuka lalata kuma fa, awa za ku bawa? To, turkash, kun ji dai abin da wannan baiwa Allah take cewa. To, mu dai babu abin da za mu iya cewa, amma addu'ar mu shine Allah ya ƙara shirya mu. Mun gode da kallon tashar Arewa Top 24.